ɗazu ya gabata ma ya tsaye shi wanda shi a kuta ya tsaye a wani shirya garkuwar ya hayya da shirya da albatin saka kenan daga bangaren kudu inda za su fafata wasan damban gwamna da shi da shago a gantsare. subhanallah autawan wanda gosha gwani naira 50,000 alasan da kuma bakon yan sanda da shida ya hanyar tana da 50,000 naira 30,000 aljanin bakon nasarawa da shida wani naira 30,000 ha ana jin tsoro kowa da tsoro kowa minti biyu da rabi ana tsoro dan Allah ji tsoro wallahi tagwa ga da tsoro wuro wannan kai dan Allah ji tsoro tagwa ga da tsoro dan Allah Kaduna birnin Kebbi Kaduna kawo kuma bese kawo ga wannan kai ana da wani kawo za sha ruwa na ga da wannan kuma cikin biyu jagwa ga da dan ba ta isanta yo babu boy Ramson yo be ko a shan shayi ko bi uku ya Allah a ƙara yanzu ka ga yadda ciya falle da ya sha kaya Ramson ka ga shi da gwamnan jihar Kano ko ya sha kaya ka gani ko bai kuwa ya sha kaya subhanallah ga dabban na an busa jirgi da biyu dan adam ba ta isanta wai ya kai ne da tsoron ya fara bashi walinta la ilaha illallah fadawar shi ba ya tura ruwan wannan kai ko wace mai faruwa mai zo ba ruwan wannan kai hankali ne ba ta zuciya ya kai ne za a fara yana da ko ba za a yi ba fadawar ya fara bashi walinta aka tanzare mai dambe da kai dan adam ba ta isanta yaya ne har yanzu ban gani ya faɗi ba har yanzu ban gani ya faɗi ba da shi na yi ba ruwan wannan kai tambaye shi subhanallah tambaye shi subhanallah tambaye shi subhanallah tambaye shi ruwan wannan kai sabu yadda za a yi ruwan wannan kai za a yi buɗe kari dalla za a yi buɗe kari za a yi kun yi mutane sauran mutane tare da so ruwan wannan kai waya ne
la ilaha illallah babarci baya suna bai zo ne faɗi ashwarinta gura wannan kai subhanallah ana da tuwalani gura wannan kai ana da tuwalani la ilaha illallah gura wannan kai la ilaha illallah ana da saka wayo walata wayo walata wayo walata gura wannan kai ya ga musa musa subhanallah wai Allah ana da tuwalani kun yi mun ci da rabi mun ci da rabi subhanallah na ganta ne mai dambe ana ɗauki wani da sabon lare ya shiga wani ya duba su gane su babu ita wallahi sai da ya murna gefa a cikin hudu ya saki shayi ya kare da wuri mai uwa a kawo baban lare shayi mana subhanallah dan ta baban lare ya kawo shayi ya kare la ilaha illallah sirbawa yake ya duba su gane subhanallah wai Allah ya shiga wani yanayi wai ni kaina musa sha ruwa da kai kare ka sa muka ai wannan kuma an kai da san ban wai ka ya wata ya tashi a balle ya kai da fili ya ha gura wannan kai saboda shi da zo kai ya tayi daga zuwa dubu ko mai wala ma to ka san ko yaya da kaga mai uwa zai mara dubu daya to ya san kuliya wallahi daga ba uwa shi ya san kuliya biyu dan kaga yawa dubu dari to ya san kuliya goma wallahi ana da kuma da ba Allah kare Allah kare ya fodo Allah kare ya fodo Allah yi gura wannan kai dalayi rau wannan kai subhanallah sajada da dare ya da gura wani lissafi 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 subhanallah wai wani yaro ya tashi kungi mun ci da rai rakuman nan kan wai kamar na rikin zana yake sai ya ce kai dani wallahi falle daya dani falle kudawa ne tafi guda sun mamaki subhanallahi Allah gyara ya tafi gyaran wato sai aka sace shi amma bai faɗi ba wallahi ya tafi gyaran wato na tattare sai aka sace shi amma bai faɗi ba bai kuwa da halin jalis bai kuwa da halin jalis subhanallah an ɗabi kaya ne na san da abin da ya ce subhanallah ai yanzu inda muna tambayi kalma da daɗi zai iya mu kono da samu alkura amma na wanda ta gaggawa ba zai faɗawa dai kuwa yan da ya ce a gaya muni ranar wannan failan din ko ya bada mota da mashin shi mai unguwa zama a saurara ba daga su ne wannan ya ce mai unguwa a za mu haɗi ba wanda ya gani wanda ya gani ba duniya tana yi yanzu duk wanda yake da rike masa na Allah bai kwakwa dubu da abin da rasuwa a to ne da kama harka arziki wannan wallahi tallahi magana gaske ce amma ni ne in gani a kasar jika ne aka yi mutum a gidansu idan kai rika shi a kasa ba a yaƙi ba yau kai ba ta ta kaji yau kan aika wurin da ake ganewa a ganin fahimun nasarawa ka daure garbai ya hanya ka daure za a tafiya tsoro dare da biya tsoron da waɗansu ta gafsi da ne kana ce kayi na fushi wata da wasu ba wata ake fata nan da wasu su a yanzu ɗaunar sun zamne a kai to kana zuwa ci a yi da wanda ka sa ta
ɗaya ta kalli gabas ɗaya ta kalli yamma ta san mutane yanzu yau shi ne za ka kira ta sauran mutum da Allah kada ka je tsoro kada ku zama da tsoro Allah ya raba banna da take tarwa yake ya kunna fadi ta hamsu subhanallahi so ce ke baki fadi ta bai subhanallahi da ya kai la wannan kai bai mutaba ya musa bai da wannan ana da kuma ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kudawa wallahi so da rabon waja ya rasa abin da yake mai daɗi kamar yana kula kan gaje ta wallahi Allah so da rabon waja ya rikice to a da su ta zamu ji dan Ali ya dauka zai bude ya bude ya bar hannu a kai ya sake ɗora hannu a kai ya ɗora hannu a kai ya da koro haka take wallahi sabon mutumi wai bai fara ne salaki da fukarara ce ne na gana mu kana shakewa subhanallahi kun yi mun cike da rabi wai Allah sabon mutumi da shida sabon autan mamma sabon mutumi da sabon autan mamma wanda tule na umarna kai ana da kiwa da ni ana da kiwa da ni ana da kiwa da su yi minti biyu hada sabon wani abu wanda tule karkam sanayi karkam ɗan sabuwar boy sabuwar ta kuma an sabuwar boy na tabbata kalan gina a hankali gaba da shi yaro ne mai unguwa ta biya na mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yanzu ya sha kaya ba magana talle ɗaya kowace ta yau don sama mai za ka ce rafton
ke ta wasan ka tura